ya kwanta ya bacci. To ina ka ga bacci a nan gurin? Oh, ka fi so wata ta na bige maka mata baka. Ai ba zai yi ba. Ko ba haka ba? Maza mutanen mu. Ai ba zai yi ba ku bari wasu suna rike mata. Ko kuma ummacen bata ummace ba, za ta iya ta samu wani namiji a can waje, ta je yana biya mata bukatunta. Kun gani to laifin waye? Laifin miji ne saboda bai zo ya biya wa matar shi bukata ba yadda take so. Dan Allah mu kiyaye. Mu dinga zama da matanmu muna tambayan su meye suke so. Ita ma mace in tana son abu ta tambayi mijinta abin da take so. Dan ba kunya a tsakanin aure. In yau kuna yin sex, idan nono ke so miji ke sha miki, wani kaza cikin soyayya, dan Allah baby ka sha min nono. Idan gindin kike so ya sha, baby dan Allah gindina yake so ka sha. Wani mutum ka san ma yanzu akwai maza waye. Sun san komai wanda za su zo su kama matansu. Saboda ni na muku wannan da mijina ba abin da bai sani ba. Ko ina sha min yake. Muna zaman lafiya kuma ina masifan san shi. Dan ni mace wata isa so ce ba za ta sai dai mijina kawai. Saboda mijina ya iya komai. To dan Allah mata da maza ku yi koyi mata irin hali. Maza mutanen mu.